Nurul Aba, hasken rana kake ka haska kowa gidan kowa dai akwai Nurul Aba. Nurul Aba ba su ci maka, Nurul Aba ba su yi maka, Nurul Aba kauci ba zafi ya shigo sai sara. Nurul Aba Allah ya kare ka, Nurul Aba kare ka su cewa Allah. General Market. Continue. Pick 2. General Market. Checkup. General Market. Play triangle. Hold on. Hold on. Continue. Ya bada ma'ana. Warning. Ina yin jam ne. Give me cross. Last card. Give me cross. Pick 2. Continue. Warning. I need star. Pick 2. Continue. Pick 2. Continue. Pick 2. Continue. General Market. Nata ya fito. Dai ka dan ƙara muryar ta dan yi nauyi. Continue. Muryar ta. Ta dan yi nauyi. Kina da siririyar murya sosai. General Market. Okay. Continue. General Market. Continue. Pick 2. Continue. Hold on. Hold on. Warning. Last card. Give me cross. Hold on. Warning. Checkup.
Last card. General Market. Continue. Last card. Jini, Ha? ka sa an zane sabu din nan har su uku. Eh. Mun ya san fa buɗa. Ana yi. Kuna san buɗa ne sosai. Yana son buɗa ko? Eh wallahi. Yasa ne yawan sabu da su. Okay. Wani kuma shi. Okay, haka yau. Warning. I need triangle. Hold on. Hold on. Continue. Warning. I need star. Pick 2. Defended. Last card. Checkup. Minti 48. Ya ta yi.